شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء قبل تفسير القرآن ميجرما أولا راناتا قوم قوات رمضان hijrar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1441 lissafin nasara yumuna 3 ga watan 5 shekara ta 2020. Tallafin marayu bayan Allah har yanzu suna ci gaba da kawo gudunmuwa ta marayu. Allah ka saka musu da alkhairi. Ya ku bayin Allah ku bada sadaka wa marayu yana daga abinda Allah yake kallo ya yaye musifa daga al'umma. Allah ka ji tausayin mu ka yaye mana wa'annan musibu da al'umma suke fama da su. Wata baiwar Allah da ake cewa Hajiya Hafsa Bala Jafan wacce take rayuwa a ƙasar Amurka daga can take bin tafsiri sai ta ga yadda ake bada gudunmuwa ta tallafa wa marayu tun daga can ta aiko da kuɗi naira 100,000 wato tallafinta ga account din marayu. Allah ya saka mata da alkhairi. Wani abun ban sha'awa wannan baiwar Allah da take zaune a ƙasar Amurka tare da ita akwai wata baturiya wacce ita ba musulma bace amma kuma in ana kallon tafsiri ita ma sai a kalla da ita. Me ake yi aka ga mata ana tallafawa marayu ita ma duk da ba musulma bace tace sai ta aiko da gudunmuwa ita ma ta dala 100 wa committee marayu. Wani bawan Allah ya aiko da gudunmuwa wa kwamitin marayu ta naira 50,000 ta account din kwamitin marayu. Sannan akwai Zakari Umar ya aiko da naira 37,400 tallafin sa ga kwamitin marayu. Duka Allah ya saka musu alkhairi ya duke su albarka. Waccan baiwar Allah da ba musulma ba da tallafa marayu Allah ka sa ta karbi kalmar shahada. Allah ka sa ta musulunta. Allah ka sa tana cikin masu cin ribar duniya. Cin ribar duniya shine ka karbi musulunci. Ka mutu kana musulmi to ka ci riba zaman duniya. Akwai Nazihatu Bisani ita ma ta aiko marayu gudunmuwa ta naira 2,000. Aisha Abdullahi naira 2,000. Wani bawan Allah bai faɗi sunansa ba naira 20,000. Wani bawan Allah shi ma naira 10,000. Akwai Jibril Zulkifinu naira 3,000. Akwai bawa Ibrahim ya aiko marayu da gudunmuwa wanda aka sani da Iro ta naira 2,000. Wani bawan Allah ya aiko da naira 7,000. Muhammad Ajiya ya aiko wa marayu tallafi na naira 4,000. Akwai Garba Lawal ya aiko da tallafi na naira 1,000. Bashir Yahaya naira 500. Adamu Naziru naira 2,000. Hawa abin nan Mamman naira 1,000.
Muhammad Yunus naira 3000, Habiba Muhammad naira 200, Bello Aliyu Kogo naira 400, Alhaji Isa Uba naira 1000, Muhammad naira 1000, wani bawan Allah da bai ambaci sunansa ba ya aika marayu gudunmuwar naira 30,000, akwai Hawwa Umar Wali ta aika marayu gudunmuwar naira 1000, Ibrahim Umar naira 1000, Zam abunna Hamza Musa naira 1000, akwai Abba Yaro shi ma ya aika marayu da tallafi na naira 1000, sannan wasu bayin Allah su biyar sun yi haɗin gwiwa na naira 5,500 suka aika marayu gudunmuwar naira 25,000, wasu bayin Allah su shida sun ba marayu gudunmuwar naira 10,018, kowa ya ba da 3,000, wasu bayin Allah su 13 sun bai marayu gudunmuwar naira 26,000, wasu bayin Allah su 21 sun ba marayu gudunmuwar naira 21,000, wasu bayin Allah su 5 sun bai marayu gudunmuwar naira 2,500. Total abin da aka aika ta gudunmuwar marayu naira 280,300 da kuma kudin Amurka dala 100. Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi. Allah ka sa wato sanadiyar wannan aiki namu na alkhairi, Allah ka sa muna samun saukin tsayuwa da rana, wato a ranar tashin alkiyama. Allah ka sa mu kwabci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna. Account number na tallafawa marayu, account din shine Orphans Welfare Committee, Jibiwis, Kaduna State. Account number 00116081115. Bankin shine Stanbic IBTC Bank. Kamar yadda na ambata bana, an tantance marayu da adadin su yake maraya 63,000. Bara mun samu damar tallafawa marayu 51,000, kamar yadda muka bada rahoto a farkon wannan tafsiri. Allah ka ba mu ikon tallafawa yannan marayu 63,000 gaba ɗayan su a wannan shekara. Na'am, alarama muna ci gaba da yin addu'o'i na musiku da ke ta faruwa a wannan ƙasa. Allah ya yi mana ya kawo mana sauki. Muna tare shirye-shirye. Kuma da shirye-shirye na manyan mutane masu albarka da jagorori da shugabanni. Jiyan nan muke samun labari da sor mai martaba Sarkin Rano. Allah ka ji kanshi ka gafarta mishi. Dattijo mutumin kirki bawan Allah. Ba da daɗewa ba mun ziyarci masarautarsa har tare da shugaba Sheikh Abdullahi Balalo da Alaraba Ahmad Suleiman da ainihin jagorori na gwamnatin jihar Kano. Dattijo ne bawan Allah, mutumin kirki mai son addini, mai son al'umma. Allah ka lullube shi da rahama. Allah ka gafarta mashi. Muna cikin wannan hali yau kuma sai ga labari ya sake samu muna rasuwar mai martaba Sarkin Kaura. Allahu akbar, Allahu akbar. Dattijon sunna, mutumin kirki, bawan Allah, mai son Qur'ani, mai son makarantan Qur'ani, mai son almajirai, mai son masu da'awa, mai son sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gwarzo jarumi tsaye akan harkar al'umma da addini. Allah ka gafarta wa Sarkin Kaura. Allah ka lullube kabarin Sarkin Kaura da rahama. Ya Allah, wa'innan jarabawoyi da ka haɗa mu da su, Allah ka yaye mana. Laifin da muka yi maka, Allah, muna tuba. Allah ka gafarta mana. Abubuwan da suka same mu, Allah ka sa su zama kafara. Allah ka sa su zama kafara ga zunubanmu gaba ɗaya. Kamar yadda zamu gani a cikin karatu, kuma dama wannan yana daga cikin alamomin an fara tinkarar tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana. Alaramma, ina zamu tashi? ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. وتسوك في مكة سنة العبارين saboda sun zauna da Yahudawa, suna da labarin Annabi Musa alaihi salam, sannan kuma sun san Allah ya saukar da Attaura, saboda akwai Yahudawa a zaune a Jaziratul Arab, kamar yadda suke da labarin Linjila wacce aka saukar wa Annabi Isa, saboda akwai Nasara da suke zaune a Jaziratul Arab. Wasu ma daga cikin Nasaran Larabawa ne, kamar Nasaran Najran, waɗanda Larabawa ne su ba. Wannan yasa sau da dama Al-Qur'ani mai girma yakan yi tsokaci zuwa ga waɗannan littafai guda biyu, amma Qur'ani ya fi tsokaci zuwa ga littafin At-Taura wanda aka ba Annabi Musa. Ba dan komai ba, saboda Annabi Musa ya fi kama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiye da Annabi Isa, fiye da Uzair wanda aka saukarwa da wato Zabura. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan kamarsa da Annabi Isa, Al-Qur'ani mai girma ya fi kama da At-Taura fiye da yadda ya kama da Linjila.
yadda za ka gane wannan shine annabi Musa ba a taba ce masa Allah ko dan Allah ba haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a ce masa Allah ko dan Allah ba abu na biyu annabi Isa an haife shi ta wata hanya ta musamman amma annabi Musa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an haife su ta normal hanya sannan annabi Isa bai da uba amma yana da uwa amma annabi Musa yana da uwa da uba kamar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake da uwa yake da uba annabi Isa har ya gama rayuwar shi bai taba yin aure ba amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi aure ya zauna da family haka annabi Musa shi ma yayi aure ya zauna da family annabi Isa bai taba haihuwa ba amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi aure ya haihu haka nan tarihi ya nuna mana annabi Musa alaihi salam yayi aure ya haihu kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kama da annabi Musa fiye da wa fiye da annabi Isa sannan at-taura ta fi kama da alqur'ani mai girma domin at-taura littafi ne dake kunshe da hukunce-hukunce da dokoki na shari'a da duk wani abu da ake bukata na rayuwa da addini akwai a ciki kamar yadda alqur'ani mai girma yake littafi ne dake kunshe da hukunce-hukunce da tarihi da dokoki na shari'a da wato hudud da haddodi da kisasi da abubuwa duk abin da ake bukata na shari'a akwai a cikin alqur'ani mai girma to at-taura ma ita ma haka take shi yasa da aka ba annabi Musa alunan at-taura Allah ya ce wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay'in me aka ce mashi fa khudha bi quwwatin wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha sa'urikum daral fasiqin Allah ya ce katabna lahu fil alwahi mun rubuta wa annabi Musa cikin alluna at-taura min kulli shay'in duk wani abu da yake da bukata na addini da abin da ya shafi shari'a abin da ya shafi dokoki abin da ya shafi kisasi abin da ya shafi hudud abin da ya shafi abinci na halal da abincin da in an ji haramun ne ba a yadda a ce ba da komai da ya shafi dokokin rayuwa Allah ya ce duk mun rubuta su a cikin wa'annan alluna na at-taura shine fa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in Allah ya ce mau'izatan domin ya zama wa'azi wa tafsilan da bayani daki daki dalla dalla na bukatuna ainihin wato shari'a shine wa tafsilan li kulli shay sai Allah ya ce masa fa kushabi quwwatin to ka rike wannan at-taura da karfi kai aiki da ita da gaske wa amur qaumaka ya akuzu bi hasaniha haka su ba mutananka ka basu umurni su riko da mafi kyawun abin da ke ciki abinda wannan yake nunawa littafin at-taura littafi ne dake kunshe da dokoki to haka alqur'ani mai girma shi kuma shine ma littafin da yafi kowane littafi gamewa ta fuskar dokoki da shari'a da menene halal menene haram da tarihi da komai duka akwai a ciki to amma idan ka dauko linjila ita ba haka take ba ita linjila ta kunshi mafi yawan abin da ke ciki wa'azuzzuka ne da tarihance tarihance da kuma wasu misalai da aka yi ta bugawa su ne mafi yawa abin da ke cikin linjila ne haram da tarihi da komai duka akwai a ciki to amma idan ka dauko linjila ita ba haka take ba ita linjila ta kunshi mafi yawan abin da ke ciki wa'azuzzuka ne da tarihance tarihance da kuma wasu misalai da aka yi ta bugawa su ne mafi yawa abin da ke cikin linjila wannan ne dalilin da yasa alqur'ani mai girma duk sanda yayi magana akan qur'ani to yafi magana akan at-taura idan alqur'ani mai girma yayi magana akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to yafi magana akan annabi Musa saboda kamance da ke tsakani kisa za ka ga Qur'ani mai girma sai ya ce min qablihi kitabu Musa imama wa min qablihi kitabu Musa imama wa rahma wa hada kitabun musaddiqun lisanan arabiyyan liyunzira alladhina zalamu لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين kun ga alqur'ani mai girma yana gama yin magana annabi Musa da at-taura sai ya magana akan alqur'ani mai girma Allah ya ce min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma gabanin alqur'ani mai girma an samu littafin annabi Musa shine littafin at-taura Allah madaukin sarki ce imaman wa rahma wanda jagora ne kuma rahama ne ga al'umma domin ya karantar da su addini sai Allah ya ce to haza kitabun shi kuma wannan alqur'ani mai girma
littafi ne musaddiqul ladhi bayna yadayhi wanda yake gasgata littafin da suka rigaye shi bai kayyata littafin da suka rigaye shi ba wannan shi zai nuna muku alaka dake tsakanin alqur'ani mai girma da ainihin wato at-taura da alaka dake tsakanin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam da annabi musa alaihi salam to akwai abin da yake faruwa kasancewar larabawa sun zauna da yahudawa kuma sun san yahudawa suna da littafi wani abu ma in ya sargafe musu sukan je wajen yahudawan su musu fatawa wannan yana daga dalilin da yasa suka yi ta burin su ma ina ma Allah ya ba su littafi kamar yadda aka ba yahudawa su ma ya zama ga littafi sun samu har ma suna ganin inda a ce su suke da littafi kamar yadda yahudawa ke da shi to da sai sun fi yahudawa riko da littafin kuma sai sun fi yahudawa kawo duniya ci gaba domin sun fi yahudawa basira da kaifin kwakwalwa wannan dalilin da yasa maharin tsuwa suke yi Qur'ani yake bada labarin yace wa aqasamu billahi jahada aymanihim la in ja'ahum nadhirun la yakununa ahada jahada aymanihim la in ja'ahum nadhirun la yakununa ahada min ihdal umam falamma ja'ahum nadhirun ma zadahum illa nufura why استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا الله yace wa aqasamu billahi jahada aymanihim sun rantsa da Allah kai he da suka kura adaka wajen rantsuwar su inji Allah madaukin sarki cewa la in ja'ahum nadhirun su ma idan mai gargadi yazo musu aka turo musu annabi da littafi kamar yadda aka yi wa yahudawa la yakununa ahada min ihdal umam da za su fi riko da littafin su shiryu su tsaya kan gaskiya fiye ma da yadda yahudawan suka yi Allah ya ce falamma ja'ahum nadhirun yayin da mai gargadin ya zo musu muka turo musu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ma zadahum illa nufura ba abin da ya kara musu sai me sai kan garewa da bijirewa inji Allah madaukin sarki me ya jawo suka saba wannan alƙawari da suka yi Allah ya ce istikbaran fil ardi wa makra sayyi su da idza turo annabin sun dauka cikin gidan manya za a turo shi sun dauka in za a turo annabi wato cikin gidan manyan masu kudi ko manyan masu sarauta ko manyan larabawan da ake takama da su nan suka dauka za a turo annabi da Allah ya tashi turo annabin kuma sai turo wani maraya sai turo wani wanda ya fito daga cikin talakawa maraya wanda bayan an haife shi wa ma za ta dauke shi ta je ta rene shi da gar aka samu wacce ta dauke shi ita ma talaka ce mijinta ma talaka ne saboda izgiri larabawa har ma danganta shi suke yi zuwa ga ainihin wato mijinta mijin Halimatu Sa'adiya wanda ake ce masa Abu Kafsha suka ce laqad amira amru abi kafsha lalle lamarin dan gidan Abu Kafsha ya girma wato dan a tozarta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma za a fadi waye mahaifin shi ba sai a dangana shi da wani talaka mijin wata talaka da sai ta je ta dauko yaro ta yi reno a dan biya ta dan alawus sannan ta iya rike kanta sai zamana da mijinta ake danganta shi wannan yasa musu girman kai yasa musu jiji da kai yasa su kullakullan makirci wannan ya hana su su yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to amma wannan ya nuna cewa lalle babu shakka yahudawa sun san da at-taura sun san da annabi Musa kuma ma sun yi burin a ainihin wato kawo musu ainihin wato littafi to shi yasa Allah madaukin sarki anan sai ya ce thumma ataina Musa al-kitaba sannan sai muka ba annabi Musa littafi Allah yana magana da larabawa da abin da suka sani Allah ya ce littafin da muka bashi nan tamaman alalladhi ahsana littafi ne da tamaman ya zama cikan ni'ima da girmamawa alalladhi ahsana ga duk wanda ya kyautata riko da wannan littafin saboda haka littafi ne da ya zama cikar daraja da cikan ni'ima da cikar girmamawa ga wanda ya riko da littafin wanda bai kyautata riko da littafin ba to wannan kuma ya riga ya lalace ya samu matsala Allah ya ce wa tafsilan li kulli shay sannan wannan littafi yayi bayani wato dalla dalla daki daki na duk abin da suke bukata wato na addini littafin at-taura yayi bayani akan sa shine summa atina musa al-kitaba tamaman alal ladhi asana
wa tafsilan li kulli shay'in wa hudan, sannan kuma shiriya ne wa rahama, sannan rahama ne. Allah ya ce la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun, domin su zama masu imani da haduwa da ubangijin su ranar tashin alkiyama. Kun ga da Allah ya magana akan Qur'ani sai ya kawo comparison da wato littafin da aka bayo annabi Musa, wato na at-taura, saboda kamance da ke tsakanin abubuwan littafin guda biyu suka kunsa. Sai Allah ya ce mai a gaba da ramma, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. To ya ku larabawa, tunda dai kun yadda da cewa lalle an yi annabi mai suna annabi Musa, kun yadda at-tauran nan saukar da ita akai, har kuka yi sha'awa kuma a sauka muku da littafi. Allah ya ce to wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, to wannan littafi ne alqur'ani mai girma da muka saukar da shi, littafi mai albarka, yana ma da ƙarin albarka akan at-taura. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu, Allah ya ce to ku bi wannan alqur'ani mai girma ya ku larabawa, wattaqu, ku kiyaye dukkan dokokin da ke cikin wannan alqur'ani mai girma, la'allakum turhamun, domin a ji kanku a ran tashin alkiyama. Ku ga ƙwarewa irin ta da'awa na alqur'ani mai girma. Sai ya fara musu da abin da suka sani, suka yadda da shi, sannan ya kawo musu sabo wanda ya zo musu daga baya, ya nuna musu alaka da ke tsakani, wanda in har wani mutum yana da alamar samun rabo a wajen Allah, dalilin ya kai ya iya gamsar da shi ya karbi alqur'ani mai girma. Sai Allah ya ce mai a gaba da ramma, an taqulu innama unzila alkitabu ala ta'ifataini min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilin. Allah ya ce dalilin da yasa muka sauko muku da littafi, muka sauko muku da annabi a cikin ku, muka sauko muku da littafi da yaranku, ya ku larabawa, an taqulu, saboda kar ku samu daman baiwa Allah hujja ranar tashin alkiyama. Idan ba ku yi imani da sakonsa ba, zai kai ku wuta ku samu hujja da za ku kare kanku da ita. Menene hujjar? An taqulu shine ku ce inna ma unzila alkitabu ala da'ifatin min qablina, ya Allah, yau baka sauka mana littafi ba, yahudu da nasara ka saukarwa littafi, waɗanda suka rayu kamin mu, ya Allah, su ne waɗanda ka ba littafi. Littafan da ka saukar da yaran su ka saukar, ya Allah, da yaran Yahudawa, da yaran Ibranawa, da shi ka saukar da at-taura da linjila, ya Allah. Wa in kunna an dirasatihim la ghafilin, mu kuma yarukan su nan guda biyu babu wanda muke ji, ko mun karanta littafin ba za mu gane menene a ciki ba. Wannan ne dalilin da yasa ba mu imani ba, wannan ne dalilin da yasa ba mu maka biyayya ba, ya Allah. Allah ya ce to wannan hujja an riga an karya ta, ga dan aika nan mun turo da yaranku, ga littafin nan mun saukar da larabci, ba ku da sauran uzuri a wajen Allah idan ba ku imani da wannan littafin ba. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama, aw taqulu law anna unzila anal aw taqulu law anna unzila alayna kitabu lakunna aw taqulu law anna unzila alayna alkitabu lakunna ahda minhum faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahmah Allah sarki, faman azlamu mimman kadhaba bi ayati llahi wa sadafa anha sanajzi alladhina yasdifuna an ayatina su'al azabi bima kanu yasdifun. Allah yace auta qulu, ko kuma ku zo ku kafa wa Allah hujja, wajen kafa hujja ku ce law anna unzila alaina alkitabu, lalle mu da a ce an saukar mana da littafi, ai la kunna ahada minhum, da sai mun ma shiryu fiye da yadda Yahuda suka shiryu, sai mun shiryu fiye da yadda Nasara suka shiryu, da sai mun fi su riko da littafin mu, mu da ba za mu wasa da littafin ba, gangam za mu rike. Sai Allah ce to faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma, a baya har rantsuwa suka yi suna cewa la kunna ahada min ihdal umam, Allah ya ce to ga hujja nan ta zo muku da gojen ubangijinku, ga shiriya nan ta zo wajen muku da gojen ubangijinku, ga rahama nan ta zo muku da gojen ubangijinku, shine alqur'ani mai girma, inda gaske kuke ku kama qur'anin nan ku rike. Sai Allah ya ce faman azlam, Allahu akbar, babu azalimi wanda yafi kowa girma wajen zalunci,
da aka jaraba azzalumi yazo na daya shine man kazaba bi ayati llahi wa sadafana wanda ya karyata ayoyin Allah bayan da shike fatan akawo mai littafin har yana kyashin wasu sun samu bai samu ba yana cewa in ya samu zai rike kuma aka kawo sai gashi ya karyata ba ma ya karyata ba kai wasa dafa anha ai wasadda anha sannan kuma ma shi bayan bai yi ba kuma yace shi bai ma yadda wani yayi ba ya ki aiki da littafin kuma sannan ya rinka tarbe mutane kafara sannan wasadda an sabilillah wannan babu azzalumi kaman shi alhali kuma ya san littafin nan gaskiya ne har addu'a yake Allah ya kawo littafin babu abin da ya jahilta da gangan saboda girman kai da gangan saboda fadin rai amma yake karbi littafin ya karyata sannan kuma yazo yana tarbe mutane yana hana su su karbi wannan littafi Allah ya ce sanajazil ladzina yasdifuna an ayatina su al azabi da sannu waɗanda ke tarbe mutane suna hana su karban ayoyin mu Allah ya ce sai mun saka musu da azaba mafi tsanani inji Allah madaukin sarki bima kanu yasdifun saboda da suke yin saddu an sabilillah suke tarbe hanyar Allah su sun ki su yi kuma sun ki bari wasu su yi alhali sun san abun gaskiya ne Allah ka gafarta mana sai Allah ya ce mai a gaba alarma al yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون Allah ya ce har yanzu runa ba komai suke jira ba su waɗannan kafirai da suka ki su karbi wannan wa'azi da aka zo musu da shi Allah ya ce illa an ta'tiyahumul mala'ika ba abin da suke jira sai mala'iku su zo daukar rayuwarsu dama idan za a dauki ran mutum ba mala'ika da yake zuwa ba mala'iku ne da yawa suke zuwa in Allah zai sa a karbo ran bawa ba wai malakul maut kada yake turawa ba a ko shi kada yake turo duk mutanen Najeriya in sun taru ba su yi hana dauki ranka amma domin Allah ya ga menene gatanka da me kake takama idan za a karbi ranka bataliya ta mala'iku Allah yake turowa shi yasa Allah yake cewa walau tara iz yatawaffal ladzina kafaru walau tara iz yatawaffal ladzina kafaru al malaikatu yadhribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu adhab al hariq yace hatta idza jaa ahaduhum al maut tawaffat rasuluna idza jaa ahaduhum al maut tawaffat rasuluna wa hum la yufarritun wa'annan ayi duka abinda suke nuna mana bataliya ta mala'iku ke zuwa daukar rambawa mala'ika guda ɗaya zai iya cicciba birnin tarayya Abuja da area council din ta gaba daya da fiffike daya ya daga su sama da bila da central mosque da central church da wuse market da ya musu upside down mala'ika guda ɗaya zai yi wannan amma idan za a dauko rambawa kwara ɗaya da bita kare kare ba Allah ya ce bataliya ta mala'iku ku ci ina so in ga wane ne gatan shi ina so in ga da me yake takama ina so in ga wasu jami'an tsaro ne ke kare shi ina so in ga ina yan uwansa da dangin shi ina so in ga wane ne mijinta da zai hana dauko ranta ya nuna mata kaunar da zai iya nuna mata in gani ina so in ga su wane ne ƴaƴansa da suke ganin za su iya kare baban su ina so in ga waye isa ina jama'ar da yake takama da su ina yawan mabiyansa ina yawan almajiransa ina yawan fadawansa in Allah ya ce ku je ku dauko muransa wallahi da an zo operation an yi an gama babu mai iya hana shi yasa Allah ya ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika ba komai suke jira ba sai lokacin da mala'iku za su zo karban rayuwarsu lokacin ne bawa zai koma mai rauni wannan bakin nashi mai kaifi da in yana surutu kaman babu wanda yafi shi iya magana a duniya harshen ya kare ya zama abun tausayi daidai wannan lokaci a wannan lokaci zaka ji ana ba an bashi ruwa ya sha a cikin shama amai yake an bashi kunu ya sha in ya shama amai yake dan me ba zai amayar da shi ba riga ya shanye nashi Allah ka gafarta mana shine hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika aw ya'tiya rabbuk ko kuma azabar ubangijinka tusu
Allah ya tunkuro azaba wacce zai halakar da bawa shine ma'anar ubangijinka yazo ubangijinka yazo ai azabar ubangijinka tazo kamar yadda Allah madaukin sarki yace a farkon suratul hashar huwa allazi akhraja allazina kafaru min ahli alkitabi أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخرجون بيوتهم بأيديهم وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار ولون يسكر مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون كونغا آية فركود على رمى كران تامان الله هو الذي أخرج الذين كفروا الله شيني واندي فد كافري من أهل الكتاب ديغا أهل الكتاب يهودا ودى سكمس آو مسلمي لنبا مدينة الله يتي من ديارهم ديغا جرد جنسو لأول الحشر أقول لا تفرقوا كورا فرقوا دا الله يفتح تكيس زمن النبي محمد صلى الله عليه وسلم كامي أمس كورا تبيو زمن سيدنا عمر شين لأول الحشر الله يقول ما ظننتم أن يخرجوا كوسا حبيبا كتبس أماني يهودا ونزاسي يهودو سبا الله دسوبا سبو دا قريبي دا سكي دشي دا سارو دا سكيوريتي دا تتلم مكامي دا سكي دشي ما ظننتم أن يخرجوا الله يقول وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله su kansu yahudawan sun yi zaton irin ganuwa da badala da kandagarki da suka gina suka kewe gidajen su za ta iya ba su tsaro da babu yadda za a yi wani ya tsallakowa yace zai kore su daga wurin amma me ya faru fa atahumullahu sai Allah ya zo musu min haisu lam yahtasu ta inda ba sa tsammani me yake nufi da Allah ya zo musu ta inda ba sa tsammani labarin Allah ya zo musu ta inda ba sa tsammani azabar Allah ta zo musu ta inda ba sa tsammani a waccan aya da Allah ranma ya karanta mana Allah ya ce kadima karal ladina min qablihim haqiqa kafirai na can farko tun kamin kafirin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kullawa addinin musulunci da annabawa makirci fa atallahu bunyanahum min alqawaidi sai Allah ya zo wa ginin su daga foundation fa karra alaihim saqafu min fawqihim Allah ya ruguzo rufin ginin ya ruguzo akan su inji Allah madaukin sarki da aka ce sai Allah ya zo ai ba Allah da yazo ba sai azabar Allah madaukin sarki wato tazo saboda haka anan ma abinda ake magana da aka ce hal yanzuruna illa an ta'ati hunu malaikatu aw ya'ati rabbuka ay aw ya'ati amru rabbika aw ya'ati azabu rabbika azabar ubangijinka ko lamarin ubangijinka Allah ya ce wannan shine abu na biyu da suke jira an ta'ati hunu malaikatu aw ya'ati rabbuka aw ya'ati ba'du ayati rabbik ko kuma wani sashi na ayoyin ubangijinka su menene sashi na ayoyin ubangiji sune alamomi da za su bayyana kamin kiyama ta tsaya shine ba'du ayati rabbi Allah yace yauma yati ba'du ayati rabbi ranar da sashin ayoyin ubangijinka za su zo la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabar fi imaniha khaira Allah yace kowace rai wacce bata yi imani kamin wannan lokacin ba to yin ayoyin suka zo tace to bari in yi imani yanzu imanin ba zai amfane ta ba inji Allah madaukin sarki wacce bata riga ta aikata alkhairi ba kamin ranar sai da ayoyin suka bayyana sannan tace bari in aikata alkhairi aikin banza Allah ba zai karba ba zai mata amfani a wannan lokacin ba Allah ka gafarta mana Allah karka sa mu rayu zuwa wannan lokaci in mun kai wannan lokaci kuma Allah ka sa da imanin mu da aikin mu kwarai kamin lokaci domin a lokacin ku kai imani bai da amfani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci alamomi da dama da za su faru kamin ranar tashin alkiyama mafi yawan kananan alamomin da annabi ambata tashin alkiyama kusan mafi yawa duka sun faru
daga cikin irin wannan ƙarya za ta yawaita a cikin jama'a ta ƙarya da yawaita ko ba ta yawaita ba daga cikin irin wannan shaidar zur mutum bai ji ba bai gani ba amma ka ji na rantsewa a radio kaman da shi aka yi ya tabbata wannan ko bai tabbata ba ya riga ya bayyana kasuwanci zai yawaita inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta tu'ina almar'atu zawjaha ala tijara sai an kai matsayin da miji matar shi na taya shi harkar kasuwa an kawo wannan lokacin ko ba kai kawo wannan lokacin yanzu ba ma maganar mace ta taya miji harkar kasuwa ba matan ma yanzu kusan sun karbe kasuwanci ba wai ana nufin hakan haramun bane amma ana nufin alama ne na ranar tashin alkiyama addini musulunci bai hana mace ta kasuwanci ba amma dai kasuwanci zai bayyana ko ina sai kaga an yi shago har masallaci sai an yi shago to yanzu abin ya kai ga har makabarta an fara yi mata shago kidan ina ne ya saurayi inda ba a kasuwanci in business har a makabarta ana yi ko ina har mace sai ta taya mijinta in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ciki mata za su yawaita maza su zama 'yan kadan wannan ya faru ko bai faru ba ya faru daga ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a rinka yin dogayen gina a cikin garin Makka sanda annabi ya faɗi maganar babu dogon gini a garin Makka to yanzu je ka garin Makka je ka kalli dogayen ginin da ake a garin Makka ba sai an faɗa maka cewa kiyama ta kusa ba indai haka karanta wannan hadisi duru mabani Makka za a rinka yin dogayen gidaje inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Makka wannan ya tabbata ko bai tabbato daga cikin irin wannan akwai duwatsun Makka za su tafi sun tafi ko ba su tafi ba duk a rushe su a yi gine-gine a ciki daga cikin irin alamomin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana idan suka zo shine iyaye za su rinka wahala akan yaya yayan ba sa tausayin iyaye shine anta lidal amatu rabbata hakina ya faru ko bai faru ba ya faru daga cikin manzon Allah ya ce za ka kai lokacin da ɗan ƙauye ne yake shugabanci yanzu ya zo ko bai zo ba gwamnonin Najeriya an kasa su kashi 100 in Allah ya da saboda kashi 80 daga ƙauyuka suke ba 'yan birni ba ne daga ƙauye suke shugabannin ƙasar Najeriya in ka kirgo su tun daga farko har ya zuwa yau mafi kashi 90 kashi 80 da wani abu cikin 100 duk daga ƙauye suke je ka senate mafi yawa 'yan ƙauye ne je ka house of reps mafi yawa 'yan ƙauye ne za a kai lokacin da mulki 'yan ƙauye ne ake samu suna yi kuma duk inda kaga ta farin gida a birni in ka tambaya waye mai gidan aka baka tarihi sai ka samu daga ƙauye yake shine wa antaral hufata al-urata al-alata ria ashai ya tadawalu na filbuniya kan kiyama ta tsaya sai ya zama mai gaskiya ba a san bashi shugabanci in dai an san mutum mai gaskiya ne zai tsara amana ba za a yi ba a san bashi shugabanci shi za a tuhuma amma in an san mutum barawo ne zai yi sata to shi za a taru a daure wa gindi shi za a yi ba manzon Allah ya ce duk wannan sai ya faru alamomin na tashin alkiyama daga cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a rinka motul fujia ita ce wacce ake yin su a kwana da mutum a tashi babu shi a kwana da mutum a tashi babu shi ba za ku ji labarin ciwo ba sai dai ku ji labarin mutuwa ya zo ko bai zo ba abin da ke faruwa kenan da muna maganar Kano Sokoto abin da ake fama da shi kenan ba ma nan ba mafi yawan garuruwa abin da ake fama da shi kenan kullun za mu tashi a ce mana wane ya rasu kada sai yaushe jinyar kada sai ya aka yi ba labarin ciwo sai labarin mutuwa wannan duka alama ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace kiyama za ta tsaya waɗannan alamomi mafi yawan su duka sun bayyana waɗanda suka saura su ne manya-manyan alamomi su ko manya-manyan alamomin matsalar su shine ba wai ɗaya in ya faru a yanzu sai bayan shekara biyu ko uku ɗayan ya sake faruwa bane in ɗaya ya faru da safi ku jira da yamma ɗaya zai biyo ba su da sun fara an gama ba wai ɗaya ya faru yanzu wai sai bayan shekara hudu ko biyar ko ɗaya ya faru yanzu sai baɗi ko ɗaya ya faru a January wai na biyu sai a February su ba haka suke ba idan ɗaya ya zo da safi ku jira ɗayan da yamma na yamma yana faruwa ku jira washegari za a tashi da ɗaya saboda haka su lokaci ɗaya ne za su faru da sun faru kuma an yi ƙurunƙusa a wannan lokaci daga cikin abin da za su faru annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'a hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha manzo Allah ya ce kiyama ba za ta tsaya ba sai rana ta fito daga inda take faduwa ta ina rana take fitowa ta gabar ta fadi ta ina yamma to za a kai lokacin da
ranar ba daga gabar za ta fito ba, da tayyama za ta fito. In ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dare zai yi rana ta fadi, mu zauna muna jiran gari ya waye, mu duba agogo mu ga asuba ta yi, a tashi ayi sallar asuba, a zauna ana jiran haske ya bayyana na fitar rana, dip ba za a ganta ba, sai dai a ci gaba da zama cikin duhu. Azhar ta yi, mu ga lokacin sallar azhar yayi ga mu cikin duhu, ayi sallar azhar a ci gaba da zama cikin duhu, agogo ya nuna mana la'asar ta yi amma muna cikin duhu, har magariba ta sake yi, time din dare ya sake shigowa, muna cikin duhu, muna zaune cikin wannan duhu, ana cikin dimuwa, duk duniya ka buga waya ko ina a duniya ba labarin inda rana ta bayyana. Ana cikin wannan yanayi ne, ana jira rana ta fito ta gabar, sai a ga rana ta fito ta yamma, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce fa iza talat wa ra'a hadrasu amanu jami'an, idan rana ta fito ta yamma mutane suka ganta, to kowa ma zai imani a wannan rana, wanda bai yadda da Allah ba ma zai ce ya yadda akwai Allah a ranar, wanda bai yadda da musulunci ba ma zai ce ya yadda da musulunci, wanda bai yadda da annabi Muhammadu ba ma zai yadda da annabi Muhammadu, lokacin kowa zai ce yayi imani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa zalika hina la tanfa'u nafsan la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qablu aw kasaba fi imaniha khaira. Manzon Allah ya ce wannan shine lokacin da dillan da bata riga ta yi imani kamin wannan lokacin ba, imanin ba zai amfane ta ba, dillan da bata yi aikin alheri kamin lokacin ba, sai lokacin tace za ta yi aikin alkhairi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai mata amfani a wannan lokacin ba. A wani hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathun idza kharajna la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Wace hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi, wannan hadisin na biyu Imam Tirmidhi ne ya rawaito shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace thalathun, abubuwa guda uku, idza kharajda, in suka fito suka bayyana, to la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qablu, rai imanin ta ba zai amfane ta ba inda ba ta riga ta yi gaman katar ta yi imani kamin ranar ba. Aw kasabar fi imani ha khaira, idan tace za ta yi aikin kwarai, aikin kwaran ba zai amfane ta ba inda ba ta riga ta yi wannan aikin kwarai tun kamin ranar ba. Wasu abubuwa ne guda uku annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, na farko shine masihud dajjal, shine bayyana dajjal, kaji sharru ga'ibin yuntaza, mafi sharrin wanda ke boye, wanda ake jiran sa kenan shine dajjal. Duk wani abu da ake jiran shi yana boye bai bayyana ba, bai kai sharrin dajjal ba, kuma zai bayyana, inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisi da dama sun tabbatar da wannan, wasu hadisan suna da rauni amma akwai wadanda ingantattu ne a cikin su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani annabi da ya taba zuwa illa hazara ummatahu dajjal, face ya fadakar da al'ummarsa akan dajjal. Manzon Allah ya ce kuma duk annabawan da Allah ya turo babu wanda ya cikakken bayani akan dajjal kamar ni, inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu, saboda annabi ya fi kowa tausayin al'ummarsa. Sahabai suka ce wallahi akwai ran da annabi na musu wa'azi akan dajjal a masallaci, ya daga murya yana magana da karfi, can sai suka ji yayi kasa-kasa da muryarsa, suka ce hatta zanannahu fi da'ifatin nakal, har sai da muka dauka dajjal din ma ya bayyana, har ya shigo cikin bishiyoyin dabinan da ke bayan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar shi yasa annabi kasa-kasa da muryarsa a wannan lokaci. Dajjal bala'i ne, dajjal musiba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoritar da dajjal, wanda zamu samu magana akan sai Allah madaukin sarki ya amince. To daga sanda ya bayyana, to la yanfa'u nafsan imanu halam takun amanan min qablu aw kasafar fi imani hakaira. Abu na biyu
shine fituwar rana daga inda take faduwa wanda muka ambata a halin yanzu shi ma idan ya faru la yanfa'u nafsan imanu halam takun amanan min qablu aw kasabar fi imani ha khaira abu na uku shine khurujud dabba shine wannan dabba da za ta bayyana wace alqur'ani mai girma ita ma yayi magana akan ta yace wa iza waqa'a alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun sanda kalmar Allah za ta tabbata akan al'umma Allah zai fido da wannan dabba ita ma wannan dabba a sanda ta bayyana to la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imani hakira Allah ka tsare mana imanin mu Allah ka tsare mana imanin mu Allah ka tsare mana aqidar mu ya Allah yadda muka dauko la ilaha illallah Allah ka ba mu iko mu kawo ta gabanka ba mutuwa ce abin tsoro ba ku bayan Allah mutuwa kan shirka mutuwa kan kafirci mutuwa kan bid'a mutuwa cikin saban Allah mutuwa cikin fushin ubangiji wannan shine abin tsoro amma mutuwa kan aqida da tauhidi ka mutu akan sunna ka mutu akan kyawawan ayyuka Allah yana maraba da kai mutuwa fa marhabun biha ta zama abin da za a yi farin ciki da zuwanta ta zama abin da za a yi mata maraba Allah ka babu ikon gyara ayyukan mu sai Allah ya ce me lam takun amana min qabla aw kasabar imani ya kaira sai Allah ya ce qulin taziru inna muntaziru ku ci gaba da jira mu ma masu jira ne inji Allah madaukin sarki Allah ya gafarta mana ana nuna mana tunda zuciya lokaci yayi daidai wannan gaba zamu dakata akwai sauran lokaci na'am karanta mana aya ta gaba al-rahma innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in innama amruhum ila allahi thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun kullu addini musulunci yana son hadin kan al'umma addinin musulunci addini ne na jama'a addini ne na hadin kai na al'umma domin dama addinin musulunci gaba ɗaya manufofi guda biyu zai tabbatar manufa ta farko da addinin musulunci yake so ya tabbatar shine kada a bauta wa kowa sai Allah kada a bauta wa kowa sai Allah madaukin sarki wannan shi ake cewa kalimatut tauhid abu na biyu da qur'ani yake so ya cimma su kuma masu bautawa Allah nan shi kadai su kuma zai sun zama tsintsiya madaurin ki daya wannan kuma shi ake cewa tauhidul kalima kenan abinda addinin musulunci yazo ya tabbatar yazo ya tabbatar da tauhidul kalima sannan ya tabbatar da me ya tabbatar da kalimatut tauhid wannan ne dalilin da yasa duk abinda zai hada kan al'umma musulunci yana karfafa shi duk abinda zai raba kan al'umma musulunci yana discouraging din al'umma akan shi wannan ne dalilin da yasa zaku ga dukkan ibada da musulunci ya shar'anta tana hidimtawa waɗannan manufofi ne guda biyu idan ka dauki sallah yayin da muke sallah wa muke bautawa Allah madaukin sarki shi kadai muke bautawa kun ga an kade ta Allah da bauta manufa ta farko ta tabbata sai Allah ya ce idan za mu yi sallah mu yi me mu yi ta a cikin jami'i yafi lada in kai kadai kai lada daya idan kai cikin jami'i lada 27 me yasa aka ce mu hadu mai a cikin jami'i domin a ƙara samun haɗin kai a tsakanin mu kun ga an ƙara hidimtawa me an ƙara hidimtawa manufa ta biyu wato ita ce tauhidul kalima wannan ne dalilin da yasa azumi da muke yi Allah madaukin sarki muke yi wa azumi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace as-sawm yawm tasumun ranar azumi shine ranar da al'umma musulmai kuke yin azumi ran da aka samu duka musulmai sun dauki azumi ranar ne ranar azumi kai idan ka dauka ba tare da su ba kai ne ka dauki azumi akan kuskure saboda addinin musulunci yana bukatar me hadin kan al'umma zakka da muke cirewa in mun ci da zakka mun bi umarnin Allah madaukin sarki na'am yayin da muka ba talakawa zakka wannan zai sa su samu sassauci a cikin rayuwa sai a cire gaba tsakanin masu akwai da marasa shi sai a ƙara samu hadin kan al'umma to balanta na aikin haji inda duk duniya gaba ɗaya za su sa taro muna kewaye daki daya mun sa tufafi iri daya mun tattaru a fili daya muna maimaita kalma daya muna yin zikiri iri daya muna ambaton Allah iri daya wannan yake nuna maka hadin kan al'umar duniya baki dayanta
wannan abin da yake nunawa yadda addinin musulunci yake son me yake son hadin kai tsakanin al'umma musulmai wannan ne dalilin da yasa addinin musulunci bai son rarrabuwar kan al'umma a wannan aya sai Allah ya ce innal ladina farraqu dinahum lalle waɗanda suka rarraba addinin su wa kanu shi'a suka zama group group kungiya kungiya kashi kashi jama'a jama'a Allah ya ce lasta minhum fi shay to kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaɗin su baka tare da su Allah ya ce innama amruhum ila Allah lalle lamarin su yana wajen Allah fa yunabbi'uhum zai ba su labari bima kanu yaf'aluna da abin da suka sance suna aikatawa alaramma irin wannan magana da Allah yayi yayi mai kama da ita a cikin suratul rum ayin da yace munibina ilaihi wattaquhu munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun Allah yace munibina ilaihi kuna masu komawa zuwa ga Allah wata kuhu sannan ku ji tsoron Allah ku kiyaye dokokin sa wala takunu minal mushrikin kar ku zama cikin mushrikai kuma an tambaye Allah ya Allah su waye ne mushrikai Allah ya ce minal ladina farraqu dinahum daga waɗannan da suka rarraba addinin su inji Allah madaukin sarki wa kanu shi'an suka zama group group kungiya kungiya jama'a jama'a inji Allah madaukakin sarki kullu hizbin kowace jama'a kowace kungiya a cikin kungiyoyin kuma bimaladaihim farihun suna alfahari da abin da ke hannun su kamar su kadai ke kan gaskiya kamar su kadai ne na Allah kamar in ba su ba kowa ba na Allah bane su kadai ne na Allah wayannan ayoyi suna nan da dama da suka yi hani akan rarrabuwa a cikin addinin musulunci sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a hadisin sa ingantacce sai ya ce yahudawa sun kasu zuwa kashi 41 abinda 71 nasara sun kasu zuwa kashi 72 manzan Allah ya ce wasa taftariku hazihil umma ita kuma wannan al'umar ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita za ta rarrabu har zuwa kashi 73 yahudu 71 nasara 72 amma al'umar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita kuma za ta kasu zuwa kashi nawa zuwa kashi 73 lalle kaddara ta riga fata kaddara ta riga fata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda yace al'umma za ta kasu to dole sai ta kasu haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace kashakashan nan guda 73 kullu hafin nari illa wahida dukkan su ta jahannama za su je guda daya ce za ta je aljanna amma kashi 72 a wayannan kungiyoyi wutar jahannama za su je wacce ce guda dayar da za ta tafi aljanna an tabbai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma ana alaihi al-yawma wa ashabi a cikin 73 nan 72 za su tafi wuta guda ɗaya da za ta je aljanna ita ce wacce take kan abin da nake kan sai yau ni da sahabbaina kenan manzon Allah ya ba da tabbacin kungiyoyi za su yawaita a duniya har 73 wayannan 73 ma gaggagaggan ne a ƙarƙashin su akwai kashakashan da ba san iyakar su ba amma idan ka tattara aqidu zaka ga sun kasu ya kai zuwa kashi 73 dukkanin su guda ɗaya za ta je aljanna ya zaka ga gane wacce za ta je aljannar ita ce wacce take kan abin da annabi da sahabbai suke kai me annabi da sahabbai suke kai shine alkitabu was sunna manzon Allah da sahabbansa suna kan qur'ani ne da sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan duk kungiyar da ba kan Qur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take ba to tana cikin wayancin kungiyoyi guda 72 da manzon Allah ya ba da tabbacin za su tafi ina za su tafi zuwa wutar jahannama akwai kuskure da malamai da dama suka yi idan su zo fassara wayannan ayoyi sai su dauka da aka ce sun rabu zuwa kashi kashi group group kungiya kungiya sai su dauka ana magana ne akan irin kungiyoyi da ke cikin addini in nace kungiyoyi da ke cikin addini irin kungiyar jama'atu izatul bid'a wa iqamatu sunna ko jama'atu nasarul islam ko jama'atu fityanul islam ko kungiyar dalibai musulmi ko kungiyar likitoci musulmi ko kungiyar yan kasuwa
su irin wayannan kungiyoyin sun fi dubu a duniya, su ba guda 73 bane, sun fi dubu a duniya. A ba shine abin da ake magana akan shi ba. Abin da ake magana akan shi waɗanda suka rarraba addini. Menene rarraba addini? Ka kirkiro abin da ba cikin addinin yake ba, ka kawo shi cikin addinin, kuma ka ce sai wanda yake kan wannan yake kan asalin addinin. To anan ka shiga cikin waɗanda suka raba mai, suka ainihin wato rarraba addini. Allah ka gafarta mana. Amma irin waɗannan kungiyoyi ana kiran su jama'atul mu'asira, ana kiran su kungiyoyi na hidimawa addini, kungiyoyi na da'awa. Su irin waɗannan kungiyoyi akan kalli kungiyar ne, babu romo da sunanta, komi dadin shi komi rashin dadin shi. Menene aikin da kungiyar take yi? Idan aka ga aikin da kungiyar take yi, kungiyar tana tafiya ne akan abin da annabi da sahabbai suka rayu akan sa. To irin waɗannan kungiyoyi ko sun kai guda nawa? A tabarar musulunci kungiya ce guda daya, wacce ake cewa ahlus sunna wal jamaa, alladina kanu ala ma kana alaihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, waɗanda suka zama suna kan abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa wato suke ainihin wato rayuwa akan sa. Me yasa muka faɗi wannan magana? Shine ayi kungiya ta da'awa a cikin addinin musulunci, shi abu ne da addinin musulunci yake so, abu ne da addinin musulunci ya kwadaitar zuwa gare shi. Menene hujja? Shine aya a Qur'ani mai girma da Allah madaukin sarki ya faɗa a cikin suratul Ali Imran, yace wal takum minkum ummatun, wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Allah yace wal takum minkum ummatun, lalle ku musulmai, lalle a samu daga cikin ku, inji Allah. Me ake so a samu? A samu ummatun, wata al'umma, wata kungiya, yad'una ilal khair, wanda za su rinka aikin da'awa, suna kira zuwa ga alkhairi. Wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umurni da abu mai kyau. Wa yanhauna 'anil munkar, suna hani da mummunan abu wanda shari'a ba ta yadda da shi ba. Allah ya ce wa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu samun babban rabo. In Allah ya yadda, in Allah ya kai mu gobe a ƙarƙashin wannan aya, za mu ji menene fassarar da maluman tafsiri suka yi wa ita wannan ayar, yadda suka fassara ta da ana nufin ƙungiyoyi ne na da'awa ake so a samu cikin al'umma musulmai masu kira zuwa ga alkhairi, domin mu gane bambanci tsakanin wancan kashe-kashe da Qur'ani mai girma ya hani a kansa, sannan mu gane su waye ne irin waɗannan kashe-kashen. Allah ta'ala ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.